Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mr. Abba Dan Ilu. Zan yi amfani da wannan dama in faɗar wa mutane cewa shirin auren kaddara shiri mai dogon zango mun fara sakin shi ranar Laraban ta wuce. Don wasu suna ta magana akan cewa shi za a fa saki, wasu ba san cewa an fara sakin fim ɗin Batuntuni. To mun fara sakin auren kaddara. Mun sake shi ranar Laraban da ya wuce, mun saki episode 1. Kuma auren kaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba. Yanzu wannan Laraban za mu saka muku episode 2 a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Duk wanda bai kalli auren kaddara episode 1 ba, a description na wannan bidiyon zan saka link din episode 1 sai ka je ka kalla. Sannan kuma wanda ya kalla episode 1 ya jira episode 2 yana nan fitowa ranar Laraba insha Allah kamar yadda muka saka muku episode 1. Kuma auren kaddara zai dinga zuwa ne duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Sannan zan ƙara yin amfani da wannan daman sanar ma mutane mabukata wanda suke so a tallata hajinsu a cikin wannan shiri mai suna auren kaddara. To kofa wadda take duk abin da kake so a tallata maka a cikin wannan shirin za ka yi tuntuɓar mu akan number da ka gani a jikin screen. Kar ku manta auren kaddara zai dinga zuwa duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Ga kaɗan daga cikin episode 1 da muka saki wancan satin. What's wrong with you? Babe, I have a bad dream. Dream? Mafarkin me da kai? Mafarki ne wai ka ƙara aure. This abomination. Kin ma kin ci mafarki. Abin da ya fara mafarki ai ba da gaske bane ko? Babe, ba za ka gane ba, kai kanka san irin yanayin da nake da kishi a kanka wallahi ba zan taɓa so ka ƙara aure ba a rayuwa. To wai ce miki zan ƙara aure? Ni dai babe kawai kai ma alƙawarin cewa ba za ka taɓa aure ba ko da bayan ba na rayu. Hanan, I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever in any conditions or difficulties. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Allah da mala'iku ku zama shaida. Na yi wa matata na alƙawarin ba zan taɓa yi mata kishiya ba, kuma ko bayan ba ta raye ba zan sake wani auren ba. Na gode sosai babe, kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure duk inda nake ina nan ina jiran ka. Aiki ma daina maganar mutuwa, amma mutuwan ne tare zaman mutu. I love you babe.